alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku yi connecting na Sidra da MetaMask. Kafin mu shiga cikin bidiyo ina so in faɗa muku cewar shekara ɗaya da ta wuce sun kawo wannan update, mutane sun yi connecting da MetaMask. In dai ka san ka taɓa connecting da MetaMask to ba sai ka yi ba, wannan update ba naka ba ne. Amma in dai ka san ba ka yi connecting da MetaMask ba to ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. Hanya ce mai sauƙi wadda za ka bi domin ka yi connecting da MetaMask. In ka san kana da MetaMask shi kenan, in kuma ka san ba ka da ita to ka ɗauko ta ka yi installing, ka adana shi wannan passphrase ɗin cikin sauƙi ba tare da wani abu ba. Yauwa da farko za mu shiga cikin MetaMask namu. Ai kusan kowa ya san yadda ake adding network. To za ka yi adding network daga baya bayan ka yi connecting. Sannan duk wani Sidra taka za ka iya swapping akan shi wannan wallet ɗin na MetaMask. Yanzu za mu jira MetaMask tamu ta buɗe sai nuna muku yadda ake shi wannan connecting ɗin. Yauwa kamar yadda kuke gani wallet ɗinmu ta riga da ta buɗe. To abin da za mu fara yi nan shine ga inda aka rubuta explore, nan gurin za mu yi clicking a kai. Bayan mun yi clicking a kai za mu zo nan gurin mu yi searching ɗin Sidra chain kamar yadda kuke gani ina rubutawa Sidra chain. Za ku jira sai ya bayyana sai ku clicking akan wannan Sidra chain ɗin. Bayan ya ba ku Sidra chain, abin da za ku yi nan shine kowane tokens yana da network ɗin shi, to za ka zo daga nan sama sai ka taɓa sai ka maida shi Sidra. Kun gani? Kamar yadda kuke gani za ku maida shi Sidra. Bayan ka danna ka maida shi Sidra za ka zo ka danna akan wannan. Bayan ka danna akan shi za ka jira ya buɗe maka. Kamar yadda kuke gani idan kuka kula za ku ga gaya nan a nan gurin ta nuna alamar chain Sidra na network ɗin su kenan. Bara ku gani, bara yana searching ne, bara ya kawo mana sai ku ga yadda za ku yi connecting cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Yau kamar yadda kuka gani sun riga da sun bamu, sai mu zo mu taɓa continue kamar yadda kuke gani. Bayan mun taɓa continue za ta kawo mana guri kamar haka. To za mu yi scrolling down. Abin da za mu yi shine idan har mun san mun buɗe da email to za mu taɓa password sign in. Idan muka taɓa password sign in za mu sa email namu nan kuma mu zo mu sa password namu. Idan kuma da Google muka buɗe za mu zo nan gurin mu taɓa Google sai a ba mu Google ɗin da muka buɗe mu taɓa shi, wato email ɗin da muka buɗe da shi. Direct za su ba mu sai mu taɓa shi muyi login da shi. To yanzu zan taɓa in sa ni da Google ne zan loga da shi. Yauwa kamar yadda kuke gani na riga da na yi login na Sidra ta. Yanzu zan danna continue domin in samu in nuna muku yadda za ku yi connecting. Za ku danna continue kamar yadda kuke gani. Za mu jira ta yi sign mu shiga. Amma gaskiya bai cika yi da Google ba sosai. Za ku iya sign da password. Idan kuma ba ku da password iya Google ne gare ku, to abin da za ku yi ku je wajen da za ku sa password ɗin da email sai ku yi forgotten password sai a tura muku a email sai ku ɗauko ku sa. Za su ba ku dama sai ku creating new password. Idan kuka sa new password to kun riga da kun samu password sai ku je ku yi login da password. Shi ne zai ba ku dama ya kawo ku nan gurin. Idan ya kawo ku nan gurin kai tsaye za mu yi connecting. Hanya biyu ce suka ce external wallet, connect MetaMask or another browser wallet to keep control of your keys. Wannan kenan. To za mu yi amfani da wannan
hanya biyu ce, ko ka yi amfani da browser wallet ko ka yi amfani da self custody ɗin nan. Sai in danna akan wannan. Idan na danna akan wannan ta farko za ta ba mu damar yin connecting direct kai tsaye. Kun ga idan ya zama na cewa a cikin Sidra app ne za mu yi connecting, to za su iya cewa sai mun installing, kuma mu installing ya ƙi. To abin da suka ce, kun gani suka ce MetaMask detected. Kun gani? To abin da zan yi kawai nan zan zo in danna connecting. Ga yanan muna connecting. Kun ga already ta kawo mana direct za mu yi connecting, sai mu danna connecting. Kamar yadda kuke gani permission update, ga yanan mun riga da mun yi connecting da ainihin wallet ɗinmu. Ta yaya za a yi mu gani? Za mu ƙara zuwa sai mu taɓa wannan. Sai mu zo mu ƙara danna connect. Kun gani? Ga wallet ɗinmu nan da muka yi connecting ta ainihin bayyana. Muna buƙatar mu ƙara gani, za mu ƙara zuwa mu shiga ciki mu ga ainihin wallet ɗinmu. Already mun riga da mun yi connecting. Za mu iya turo Sidra direct akan wannan ke nan. Ku lura da kyau, da kun taɓa za ku gani sai mu ƙara connect. Kun gani? Ga wallet ɗinmu already ta riga da ta hau ba tare da wani abu ba. Yanzu za mu iya adding network idan muka so. Direct za mu yi adding network na Sidra. Da mun tura Sidra za mu ganta a nan. Ana adding network. Na yi bidiyo akan yadda ake adding network na Sidra. Wato za ku yi searching ɗin yanda ake connecting wallet a Sidra. Yau kamar yadda kuke gani, ga yanan zan shiga cikin NFT domin mu ɗauko address na ainihin Sidra tamu. Za mu taɓa custom. Ga Sidra tamu nan ita ce wannan. Mun riga da dama mun yi connecting tun kafin nan. To za mu iya shiga cikin Sidra chain tamu domin mu ƙara bincikawa. Kun gani? Har wancan abin ya fita. Yanzu bara mu taɓa wallet. Kun ga already mun riga da mun yi connecting. Bari mu taɓa akan wallet. Sorry, internet ɗin bai da kyau. In yi refresh. Bari mu yi refresh domin mu samu tabbaci. Yauwa mun riga da ainihin mun yi connecting da ainihin MetaMask. To yanzu kowane lokaci za su iya haɗa mana ainihin wallet tamu direct ba tare da ainihin wani abu ba. Kun gani kai tsaye za ka iya zuwa wallet ka taɓa, za ta hau jerin waɗannan wallet ɗin kamar yadda kuke gani. Za ta iya hawa direct. Ba dole sai ka zo ka taɓa nan sun ainihin haɗa ka ba. Matsalar network ne, amma bari in sake gwadawa. Yauwa wannan hanyar za ku bi domin ku yi connecting na ainihin Sidra taku da MetaMask. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai buƙatar tambaya zai iya ajiye tambayar shi a comment section ko yi searching ɗin sunana a cikin Telegram channel nawa. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.